अब जो मेरा दिल जागे न सोचा है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है kasan shi an bi ta barawo abu ta mabi sau idan bera da sata da dawama da wadi ba wani abu da wai mawakan suke aikata a bayan fagen rashin kyautawa da yasa kowanne sai ka je yana kawo cewa an hana shi aure ko kuma an dake shi kamar su ba 'ya'ya ba haka kawai ina ganin kamar haka ba ta dinga faruwa ba abin da na yake haƙuri na yi nadama abin da na yake haƙuri na yi nadama laifin da na yi kiyafe mun na nema alfarma na nema alfarma abin da na yake haƙuri na yi nadama a gai shaka jaranar ka gwanin Allah a jigar ma miji ɗan shi zana jage dan shi na gaishe shi a jigar ma miji ɗan shi Malam Sa'adu mun gode na gode to masu kallon mu dai kun ga yadda muka fafata da Sa'adu Govinda na riga na faɗa miki ni ba mai yawan zama ne ba ka taɓa gayan ba mai kin sanni da ƙarya ba ni jin daɗi in harban ba a ni ban ce maka haka ba kamin ka zafi mai yawon dare